المدني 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 يا إلهي الأهدي يا ربنا روكنك نكي تنداتن الله الأمر دوبنك يكي نككي مرغينا زي يبن منزل ديكي بيتبالي في بعدك وهي زنتن سيكي يا مسوي يا مسوي يا مسوي يا مسوي ƙara salati rabu sau adadin bautar da muke da sirrin annabi ta gadon halitta mai haske a sahar alaye a sahabu du hidimarsa suke babu ya su lalle wannan batu ai haka yake sun yi dace sun yi dace sun yi dace sun yi dace ya shugabar matan duk duniya gaishe ki nake duk darajar daraja in an faɗi ki kawai a cike Fatimatu Zahra kullum bara a gare ki nake ki mini lamuni a fagen yabon ku da so na rike sayida ya sayida ya sayida ya sayida aya kudubul aka samu mai dariƙa gaishe ka nake a shagti jani jikar rasulillahi kake kausin zamani barhama dan fairar ka nake aya shaka alkasim ni dai muridi kun ka nake ya murabbi ya murabbi ya murabbi ya murabbi shehu sallama ga mafi tausayi ramar ilahu hannunka take sallama ga mafi haƙuri kirki kwarai halinka yake sallama ga guyubul gaibu ba wanda ya san yanda kake sallama ga salimal kalbi samuwar sa'ada sanka nake ya masoyi ya masoyi ya masoyi ya masoyi mai kyau na dabi'a haiki na kowa ba shi kake baka nuna bambanci wannan haka yake ka haɗa kan al'umma ai hakan alkhairi yake Muhammadu nuru illahi shamsul huda gatan mu kake taimake mu taimake mu taimake mu taimake mu ya sibgatillahi ka zata duka yaban da muke domin babu abin da za a ce a gane yanda kake sai dai ai afuwa shauki na so ne ya samu muke ki maka baitoci neman tabarukin ka muke yarda da mu yarda da mu yarda da mu a yarda da mu ya shugaba na san Allahu manunin da yake a so ka abi ka kawai domin wakili gunsa kake duk matsayin bauta a ƙasan soyayyar da take domin sallar masu sunan manzan mu take mun karanta mun karanta mun karanta mun karanta tsaiwar farko ai alif ne kaza na sai a rike ruku'u ha'ul ne wannan karatu haka yake duk mai yin sujada mimun ya zana ba sake tahiya dalil ne Ahmad kenan Muhammad yake ba irinsa ba irinsa ba irinsa ba irinsa mai wannan matsayi waye ya ja mai zai na rike mai Allahn bayi shi masalati gunka yake mai bautar Allah din ba ibada haka yake kai ya kirawo ma kai ne ka je har inda yake kai kadai ne kai kadai ne kai kadai ne ka je gurinsa shi ne ya seta duniya lokacin da ake yi sabon Allah gala-gala kowanne yi ake amma da zuwansa
jarumi ne jarumi ne jarumi ne jarumi ne. Ka gama aikin ka ce mu yau bauta mu rike, duk wanda bi ka wallahi shine zai tsallake. Allah ka datar da mu hanyar rasulillah mu rike, zan bayi na kwarai dukkan ibada kar mu sake. Dan ma'aiki dan ma'aiki dan ma'aiki dan ma'aiki. Ya jindillahi siratil mustaqim kake, mai shirya mu domin ku ai a hannunka take. Awal khalifa ne mai yin yabo a gare ka nake, a karɓi kasida ta ai mun su tambi san ka nake. Dan Hassan Dausi